ji sweetheart bari ga miki wani abu daya duk duniya an riga an yi wannan itifaqin inda ya kwalla ne ta kalida wallahi babu irin Ronaldo ko ina kai social media kai kin san nawa yake samu a Instagram gwalagwalai iya ta kalida kai duk wani abin da kike tunani yafi karfin haka wallahi ina ga ya maka ina ka aje ga Ahmed Musa ga speed ga accuracy kaga wani perfect timing in yana inda ya je bakin post ya score Ahmed Musa babu wanda ya isa ya fito ya ce miki Ahmed Musa bai iya kwalla ba babu wanda isa kuma ya ce Ahmed Musa bai breaking record a Nigeria because shine yake da kwalla hudu a World Cup a Nigeria hey kuna ta magana matsayin shekarun jiya Pele ya samu Maradona passing ya ci kun zo kuna da magana sorry